nemi mata mazajen auren kuma ke kin zo abin yayi yawa ai ni kadai baki na kwaya daya za ku bi kurkuta ni abin ya ishe na ya ka aba da Allah da Allah da Allah ku ya kuri da Allah ni ɗaya ne ba ni mace ɗaya zan aura wallahi ni wallahi tallahi ba ne ba ni wallahi mata ɗaya nake so ko wannan ta bani mummuna ce ai ta bin ta kyau ai ni ta bin nan nake so ai gaskiya zan fara mu da Allah ku tashi ku ba mutane guri ni wallahi ke ɗaya nake so Another song to bring you. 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 Another song to bring you.